Matan aure a arewacin Najeriya na ci gaba da Allah wadai da yadda mazaje ke jibge su a gida daga aikin gida sai raya suna idan dare yayi. Sunana Amina Bello Abbas daga nan Premium News. Gamayyar matan aure a Najeriya sun ce ba sa samun irin soyayya da suke gani a wasu kasashen daga wajen mazajen su. Yayin da wasu matan ke cewa gab suke da su shigar da ƙara zuwa hukumar Hizba ta ƙasa domin ta yaƙi da lamarin. Shi dai aure aminci ne tsakanin maza da mata da suke son junansu yadda za su yi rayuwa tare sannan su gina iyali tare. Wannan ne yasa ba a aure sai ana son juna kuma sai duka bangarori biyu sun amince da juna. Kafin a yi aure, bangarori biyun sukan kwashe ta gomashin soyayya da kyautatawa juna. Budurwa ka iya sai da komai nata ta yi wa saurayinta kwalliya. Haka zalika su ma mazan suna iya yin komai domin su faranta wa 'yan matansu. A Najeriya kuwa da zarar namiji ya yi aure ya aje mata a gida shikenan daga shara girki sai raya sunna. Babu maganar soyayya, yawon bude ido a gari, wasannin guje-guje na soyayya, doguwar hira, kallon fina-finan nishaɗi tare, kwalliya mai ƙayatarwa don su ga junansu a gida, da ma dai sauran muhimman abubuwan da ke sa masoya aje tarihi. Wani ma da ya dawo gida da ya yi gyaran murya shikenan farin cikin gida ya ƙare. Wannan cece-kucen tsakanin mata da mazan arewa ne yasa na ce ni kuwa bari na duba ga lamarin kuma na ji daga ɓangaren mazajen arewa. Saboda haka ku gaya min ra'ayoyinku a comment section.